To, assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da zuwa wannan shirin namu na mu da garinmu. A yau muna tare da wani babban bako na musamman wanda ɗan kasuwa ne kuma mai harkan YouTube wato Faceless Channel. Malam ya sunan malamin namu ne? Sunana ɗan sarki. Ɗan sarki. Baya ga ɗan sarkin ba wani? Wasu jama'a dai suna kira da suna ɗan sarki, wasu kuma sun fi sani na Ismail M. Jafar. Kamar a kafafen sada zumunta irin TikTok, Facebook da ma sauransu ina amfani da suna Ismail M. Jafar ne. Ok, so Ismail M. Jafar shine sunayenka a social media kenan wanda aka san ka da shi kenan. Wow. So Malam Ismail za mu so mu sani mu ji daga ai kasa an ce waka daga bakin mai shi yafi daɗi. Sosai ma kuwa. Yawwa, to zan so ka gaya ma masu kallon mu wani irin harka kake yi? Da farko dai ni ba da harkan da ya wuce social media. Kama daga Facebook, TikTok, Instagram, Twitter da ma sauransu. Ok, to yanzu za mu so mu sani Malam ɗan sarki kenan ko? Ta wannan social media TikTok, Facebook da YouTube din nan wani gefe ka fi ƙarfi? Gaskiya na fi ƙarfi a gefen YouTube. Ok, harkan YouTube kenan? Na fi ƙarfi a harkan YouTube domin ina da channel har guda biyu wadda gabaki ɗaya suna aiki. Wanda content ɗinka yake yi ko kuma wani irin content ne? Duka nawa ne. Ok. Duka nawa ne wanda kuma nake amfani da su, wanda na faɗa maka roman alkhairi da ake ɗiba a cikin wannan channel ɗin. Za ka sha mamaki. Ko za mu iya sanin yanzu aƙalla kowane wata YouTube na biyan ka kamar nawa? Yusuf HOD kenan. Wannan sirri na ne. Da kamata mu faɗe shi a public haka nan ba. Ok, amma kuɗaɗen suna da yawa dai kenan. A gaskiya tunda ba za ya fayyace su ba. Abu ne mai roman gaske. In kana gaskiya zan goga ka faɗa da director mai aiki a wani ministry. Shi YouTube ɗin kenan. Gaskiya. Kuma in fi shi. To wannan harkar YouTube ɗin ka je makaranta ne an koya ma ko kawai ka tashi ka tsinci kanka ne ko a harkar YouTube? Gaskiya a inda na tsinci harka na a harkar YouTube. Abu na farko da wani bawan Allah ya zo shi daga Kano ya zo ya ce min ya gani da babban waya ce ɗan sarki kai ga ka da Ismail M. Jafar kai domin lokacin san Ismail M. Jafar ne. Haka ne. Kai ga ka da babban waya amma kuma ku tsaya babin da kuke da shi sai chatting sai kallon bidiyo. Ai babban waya da kake da shi tamkar ka rike shago ne a hannunka. Akwai abubuwan da za ka yi da babban waya kai samu kuɗi. Haka ne, haka. So daga ne fara bani roman harkar social media. Haka ne. Wanda abin ya matukar bani mamaki. Sannan kuma abu na biyu da irin bidiyoyin ku da kuke yi wanda yanzu tun da ina bibiyan bidiyon ka gaskiya na ƙaru da abubuwan da kake a cikin wannan bidiyo sun da yawa. Domin a nan ne na gane yanda zan yi in samu subscribers, zan duba hours nawa, duba label na da na kai inda kuma ko za a karɓe ni ko za a yi abu. To a lokacin da yake baka labarin yadda zaka samu kuɗi a YouTube, baka gan shi kamar irin harkan scam yake maka ko ne harkan boge yake nan ba? Gaskiya a wannan lokaci ban dauki abin serious ba. Ok. Sakamakon cewa na sa bidiyo sai gaba a kallon bidiyo din. Kai. Kullum na yi shiga na ce ni fa ka ce akwai matsayin da zaka kai a kalli bidiyon ka in na sa ba a kai kullum sai ya ce mun ka sa kaya. Ka sa bidiyo kawai. Kullum ka sa kaya. Abin yana ban mamaki nace kai. Ka ga wannan ba so yake ka samu wannan kuɗin da wani kawai inda kawai zan shiga. Daga ta ja wahala kawai. Ya kai ya kawo idan na zo ne magana a wasu nake cewa kai. Ni fa ina hakan YouTube ne ana samun kuɗi a YouTube sai a fashe an ce ka taba samun sai a fashe min da dariya. Ana gani ka dauka na kai wannan fa wannan sai a hankali. Haka ne. Dan sarki zamu iya sanin irin kalubalen da ka fuskanta a lokacin da kake yin wannan YouTube din nan kafin ya fara biyan ka kenan? Gaskiya na fuskanci kalubale da yawa. Kalubale da na fuskanta kuwa wanda ba zan iya mantawa ba. Yes. Musamman game da mutane suke min dariya suke dauka na ban san me nake ba. Daga zarar na musu maganan cewa ai ni na harkan YouTube ne. In sun ce mu to ka taba kallo an biya shi a YouTube. Sai ce ni wanda ya bar labari na da shi sai ko a fashe min da dariya. Ka san matsalar mu da ƴan arewa kenan ana ganin kamar wannan harkar social media din kamar duk bata lokaci ne. So wata irin kallon da suke maka kenan. Akwai wani bawan Allah ma ya taba ce me wata moto ta wuce haka nan. Tsohuwar moto ne fa. Ba ta wuce naira 200 ko 300 ba ce. Kai an fara biya na a YouTube sai na sai wannan moto. Wadan baki ya fashe da dare ihu. Amma yanzu a maganar da nake maka nan yana cin albarkacin YouTube kuma ma ya ci shi din yanzu aka koya albarkacin YouTube ma akan shi wanda ya karba wuri na wannan ba dai ba sai na faɗa yau akwai abubuwa da yawa wanda ya karu da su a cikin wannan harka da social media gaskiya na dai a yanzu zaman da nake maka yanzu nan ni ne media promoter na Tinubu People's Network na Nasarawa State haka ne sannan kuma ni wannan aikin harkan YouTube ya sa na zama dan jarida
Okay. Ina amfani da channels wanda ina connecting nasu da manyan gidajen rediyo kamar Africa Hausa TV, ni ne mamallakin sa. Yanzu Africa Hausa TV naka kenan? Ni ne mamallakin a YouTube. A YouTube channel ni ne mamallakin Africa Hausa TV. Sannan kuma ni ne mamallakin Hausa 24H News. To da makamancin wasu channel daban wanda ba sai na bayyana maka su. Duka wa'annan faceless channel ne wanda naka ne kuma kana channel ne kuma sanannu. Kuma suna biyan ka. Suna biya na sosai. So kana so ka ce mana mutum ɗaya yana iya rike channel na YouTube kamar sama da ɗaya kenan? So mutum ɗaya yana iya rike channel na YouTube ko sun kai guda 10 bisa ga yadda za ka iya gudanar da ayyukanka a kansu. Kuma duka naka ne? Yes. Gaskiya ina ganin ayyukanka a faceless channel ɗinka, shi yasa ba na musamman na gayyace ka, saboda ka san matasan mu da dama da yawa suna ganin kaman wannan harkan faceless channel da ake magana na YouTube ɗin kaman duk ɓata lokaci ne. Ba su ce abu ne wanda akwai albarka sosai a ciki ba. Abu ne mai albarka sosai a ciki wanda kuma matasa gaskiya suna sakaki da shi. Yasa matasan kudu suka mana zarra. Yasa a kullum ko da shi lokaci muka bidiyo da irin ku Yusuf HOD da sabon channel da ka bude irin su, muna kokarin cewa mutane da Allah a taimaka a ji a bi su a dan subscribe nan su. Yanzu haka din ma za a subscribe ana kallon wannan. Da so zai dan subscribe nasu irin su Yusuf HOD da kuma masa Kompo Shifu. To gaskiya na ji daɗin wannan hira. Ina jin daɗin yadda suke gudanar da ayyukan su a kafafen sada zumunta irin Facebook da TikTok da kuma YouTube. Kamar ma musamman ne gaskiya yadda kuke bada gudunmawa a wurin wannan ayyukan nan, gaskiya ina jin daɗi sosai. Haka ne. Yanzu wani irin, idan zamu dawo, wani irin shawara kake da shi da zaka ba ma matasa wanda suke sha'awar shiga sun shiga wannan harkar YouTube din nan? Shawaran da zan ba su gaskiya bai wuce 1, 2 zuwa 3 ko 4 ba. Amma na farko shine duk lokacin da ya kasance zaka sa wani abu a gabanka wanda ka tunanin cewa nan gaba zaka ci moriyan wannan abun, haka ne, shine sai ka kasance mai haƙuri da kuma juriya. Haka ne. Don fa ba za ka cewa yau ɗaya ka zuba kuɗin ka kasuwa yau ɗaya ka yi kuɗi ba. Gaskiya ne. Da abin da gani ana renon shi ne ya girma kafin ka zo ka cimma nasara kawo. Ba da karo ɗaya kana tare ba ka farka ka ga ka ce yau ka ji ana samun kuɗi a YouTube, ana kai tunanin cewa kana buɗe YouTube ko gobe ka fara ɗaukar kuɗi. Haka ne. Sai an yi haƙuri. Ke zan ce kaman matasan da suke sha'awan koya wannan harka na YouTube, kuna iya miƙa musu hannun taimako, that is idan suka zo maganin a saita musu YouTube channel din ko kuma koya musu yadda za su samu videos, kuna iya ba su wannan gudumawa? Gaskiya wanda suke kusa da mu muna iya ba su wannan gudumawa na mu saita musu, amma kuma wanda suke tambayar mu daga nesa mukan iya tura su wurin irin channels da kuke koyar da mutane yadda za su yi su koyi harkar YouTube, domin gaskiya wannan channel din yana matukar taimakawa sosai. Akwai channels daban-daban kala daban-daban, amma gaskiya ni wadda channel na fitin daɗin shi kamar naka ne su HOD. Tun da kaga tun da harshen Hausa muke yau da harshen Hausa kuke yi, shine kaga ya danganci arewacin Najeriya. Haka ne. Da ma kuma irin Ghana, Niger da irin Kamaru da Chadi da ma sauransu. Haka ne. Kaga duk irin wannan wurin muna da Hausawa da yawa. Haka ne. Kai har ma Saudi Arabia da kuma abinan Sudan da sauransu. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani shirin namu ya zo ƙarshe, a yanda muka je muka yi hira da babban bakon mu wato Ismail M Jafar, wanda aka fi sani da ɗan sarki, a inda ya bamu shawarwari da dama akan YouTube Faceless Channel. Za mu so ku danna mana subscribe da alamun ƙararrawa domin samun sababbin shirin mu da zaran mun sake, sannan kuma kar ku manta ku commenting a wannan video din, sannan kuma ku sharing mana shi. Nagode. Mu da garin mu.